Dan wasan gaba na gefe na tawagar kasar Ingila da kuma kungiyar kwallon kafa ta Newcastle United da ke gasar Premier da ke kasar Ingila Anthony Gordon, mai shekara 26, ya ɗauki hankalin shugabannin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona da ke gasar La Liga da ke kasar Sipaniya, kuma a kan hakan ana ganin kila zakarun na kasar Sipaniya suna neman sayen shi a bazara, ji kafar yada labarai ta AS. Mai horaswa yanzu Maresca, wadda ke sa ran zai maye gurbin mai horaswa Pep Guardiola a kungiyar kwallon kafa ta Manchester City da ke gasar Premier, yana a shirye ya baiwa dan wasan gaban tawagar kasar Ingila Jack Grealish damar sake farfadowa da wasansa a kungiyar ita Manchester City a kakar wasa mai zuwa, bayan kammala zaman aro da ya yi a kungiyar kwallon kafa ta Everton a kakar wasa da ta gabata.